Yaka jama na sumpare sana ja. Sana o sana tirela ma sana ni motar nan. Mashin ne ni bazan shiga tsakanin tire da tire ba bazan shiga tire tin yanzu san rai hakuri ne wannan bazan shiga tire da tire ba ko ni mai mashin ne bazan shiga tsakanin tire da tire ba balle mota Allah da ta shi ta ko mashin gari ne bazan ce zan magana ba wannan sai shin ne ka tire la da da tabbata ta kwacewa wannan kai ke tuwa an san ma Allah kenan idan ka ba ba hin yake kuma wannan sai ke tuwa wannan kuti da ta ta na shin ne Ne baya?
Ready for the war.